Ƙasar Rasha ta magantu kan amfani da tutarta a zanga-zangar Najeriya. A jihohi daban-daban na arewacin Najeriya, an ga yadda dimbin matasa yadda suka yi dafifi a kan titunan biranen ƙasar, yadda suke ɗaga tutar ƙasar Rasha, suke kira da ta kawo musu ɗauki. A hukumance wannan babban laifi suka aikata, sai sa ma rundunar sojin ƙasar ta fito ta yi gargaɗi daga kausar suka da cewa ba za ta lamunci ci gaba da ɗaga tutar wata ƙasa a Najeriya ba. Tun su ma 'yan sanda suka sunkuya aikin kame-kamen tilolin da ke ɗinka tutar Rasha a Najeriya, tare da kuma kame matasan da suke ɗaga wannan tutar. Yanzu a yanzu an kama matasa sama da 600 da wannan aikata laifi, kuma tuni an yanke ma wasunsu da dama hukunci, wasunsu ma da yawa an tura su gidan yari. Da ainihin farfasa dukiyar gwamnati da kayan al'umma, yanzu haka kotu ta tura su gidan gyaran hali, kamar yadda kuke gani. Daga nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bamfai, ga sunan jami'an da suke kula da gidan gyaran hali, ga sunan ana loda su wato domin tafiya da su gidan gyaran hali daga ainihin kotu da ke nan. Baya ga wannan, masana da dama ma na nuna rashin dacewar hakan, da cewa bai kyautu a ce 'yan ƙasar Najeriya na ɗaga tutar wata ƙasa ba da nufin ta kawo musu ɗauki. Masanan kan ja kunnan cewa ya kamata mu zama masu kishin ƙasa, masu jin cewa kuma za mu iya da kanmu ba tare da mun gayyato wani ba. Kafin mu je ga abin da ƙasar Rasha ta ce akan wannan abu, bari mu saurayi ra'ayin masana akan wannan ɗaga tutar ƙasar ta Najeriya, kamar dai yadda su Bulama Bukarti suka tattauna a shirin fashin baki na wannan mako. Nan da tutar Amurka ko Faransa ko Ingila mutane suka dinga ɗagawa suna cewa a zo Najeriya ai abu kaza, ma sai na zo na yi magana. Saboda babu abin da yake bani takaici na suru, kamar mu wai muna kwata-kwata, wai ba za mu iya wani abu ba ne sai da waɗannan ƙasashen. A cikin mu da kanmu mu ba za mu iya ba ne, an mana mulkin mallaka, yanzu an zo ana mana neo-colonialism, yanzu kasancewar turawan Ingila da Amurka da kamfanoninsu a Najeriya yana ɗaya daga cikin dalilin don kofewar ƙasarmu. To in muna so a kore su, me yasa za mu yi kira kuma a kawo wata Rasha? Mu ma mu tsaya da kafar mu, mu yi kokari duk wanda muka ga za mu yi kawance da shi, mu yi kawance da shi. Wanda ba ma so mu yi kawance da shi, mu raya ƙasarmu, me za mu shigo da wata ƙasar kuma da ba? Yanzu na leka cikin comment. Na ga da yawa suna comment cewa wai su ba suna gayyato Rasha bane, wai kawai suna yin abin da duk zai bata wa shugabanninmu rai ne. Shi yasa kawai, amma ba da yawa na ga ba ma mutum ɗaya ba suna ta na ji masu faɗan wannan, kuma Nasiru a gaya musu gaskiya wannan abin da suka yi ya tada shugabannin da hankali. Yau amma abinda matsalar ita ce edit Nasiru, in ma Rasha ba ta shinshi na Najeriya, yanzu sai ta ɗauka akwai masu goyon bayanta a Najeriya. In ka ɗaga a kare ƙashi, in da bai san da ƙashi ba zai shinshi, zai ji cewa ashe akwai ƙashi, ƙila ban naje zan iya ci. Kuma wato ba Rashan ce kaɗai hatsari ba Nasiru, hatsarin shi ne rigimar da Rasha suke da ƙasashen turawa, sai a ɗauka a kai ƙasarka, 'yan ƙasarka su shiga matsala, su kuma ƙasashensu ba ruwansu. Misali yanzu a Ukraine suna da rigima, ba 'yan Ukraine ba ne suke mutuwa? Eh, gaskiya. Yanzu suna nan sun yi rigima a Syria, 'yan Syria ne suka mutu. Haka yanzu duk inda ka je a duniya, in turawa suka je sai Rasha ta je, sai su haɗa rigima tsakaninsu, suna proxy war ɗinsu. Kuma Nasiru, babu yadda za a yi, kai kana cikin gida da kai da mahaifinka da iyalanka, sai ka fito ka ce wa makocinka ai babanka bai iya mulkin gidan ba, shi ya zo da kanshi ko ya sa yaran shi ya zo ya yi mulkin gidanku, ba ka san babanka. Abu ne mai hatsari, na san kila su ba nufinsu da hatsari ba, amma ai yanzu haka akwai wani account ɗin Twitter Nasiru, wanda
na gwamnatin Rasha ne har ya fara tweeting yana godiya akan abin da matasan Najeriya suke yi. Yana nan da larabci da zuran iya turo ma tweet kai zan ma iya nuna ma ga tweet din nan dan ina da screenshot din shi. Abin nan wato account ne da tick din shi da komai kuma yana cewa abin nan account ne na gwamnati wanda yake da alaka da gwamnatin Rasha su ne suke godiya cewa sun ga abubuwan da matasan Najeriya suke kaga tweet din editor. Okay. Zan karanto shi amma da larabci ne gashi an fassara shi da turanci ban san ko zaka ga kana ganin abin nan protest continue in Nigeria against bad governance demonstrators raise the Russian flag and picture of Putin. Sai yake yana musu godiya a ƙasa bari zan karanto na ƙasan bai fito sosai ba. Shi waye shine bula wakace? Ai account ne sunan account din ma Russia da larabci kuma yana da blue tick da komai. A'a. Sannan official state account ne. Za ta iya yiwuwa in ma ba official state account bane a Russia baka isa kai Twitter ba gwamnati ba ta yadda ba. Bari har ama blue tick. Gaskiya. To kaga maganar ita ce zaka iya dauko abin da kai kake gani a ƙarshe dai ƙasar Rasha ta fito ta yi magana inda ta ce ba da yahunta aka aiwatar da wannan abu ba kamar yadda ofishin jakadancin ƙasar a Najeriya ya wallafa a shafukansa na sada zumunta yace ofishin jakadancin ƙasar da ke a Najeriya ya samu rahotanni daga kafafen yada labarai na Najeriya yanda ake ta yada wasu bidiyoyi da wasu hotuna wanda yake nuna masu zanga-zanga a wasu jihohin arewacin Najeriya suna dauke da tutar ƙasar Rasha sannan suna rera take wa shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin muna sanar da cewa gwamnatin ƙasar Rasha da duk wasu jami'ai na ƙasar Rasha ba sa da hannu a wannan abu ko kadan sannan ba su suka shirya shi ba a koda yaushe muna nuna ta cewa ƙasar Rasha ba ta yin katsalandan a duk wasu harkoki na cikin gidan kowace ƙasa ciki har da Najeriya waɗanda suka daga tutocin ƙasar Rasha sun yi ne kawai bisa radin kansu kuma hakan baya nuna wata matsaya ko kuma wata manufa daga gwamnatin ƙasar Rasha akan wannan batu muna girmama demokuraɗiyar Najeriya kuma mun yi amanar cewa wannan zanga-zanga za ta ci gaba da gudana bisa bin dokokin Najeriya ko da hakan za ta jawo wata matsala ko ta tashin tashina to muna Allah wadai da hakan